kenan muna da C, wannan C din shine na gani, wannan C din kuma shine na jikin katon ruwa, ma'ana teku. Kun fahimta? Na uku muna da floor, wannan floor din shine yake ba mutane wanda suke da amfani a rayuwa, shine yake ba masoya. Wannan floor din kuma shine kasan daki, shine floor. Example 4, muna da blue, wannan blue din shine kala blue. Wannan kuma blue din shine past tense of blow, hure abu shine blow. Past tense din ana cewa blew. Kaga yadda ake furta su iri daya, spellings ya bambanta, haka ma ma'anonin sun bambanta. Sai na ƙarshe muna da